Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci a kuma wannan rana ta 26 ga watan 4, 25, ranar da muka alkawarta muku cewa za mu kawo muku sabon littafin yaƙi, littafin baƙin iko, wanda tuntunin daɗewa tun bayan wata ɗaya da wuce muka sanar da ku cewa za mu kawo muku wannan littafin yaƙi ne. Tun wancan lokaci muka kawo muku gabatarwar shi, labarin jinsuka 7 waɗanda suka rayu a zamani ɗaya kuma a ƙarni ɗaya kuma a cikin duniya ɗaya. Labarin asalin kimiyya, labarin fasaha, labari ƙirƙirarren labari mai cike da ban mamaki, mai cike da nishaɗi da kuma abubuwa waɗanda suke masu matuƙan muhimmanci da kuma hanyar da zaku dukanmu za mu samu ƙaruwar sani asalin tarihin duniya. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma doguwar magana, a tsarin wannan littafi kamata ya ce kowane episode guda ɗaya, kowane track zai kai sama da minti 10, 15, 20 zuwa 25 ko ma dai minti 30, saboda chapter ya kamata a ce ya zo. Sai dai dududu za ku ga baya wuce minti 5. Ta wani ɓangaren zai iya zama ƙalubale, ta wani ɓangaren kuma idan aka duba yanayin lokacin da ake ciki na ɓannar data da ake yi da kuma rashin lokaci da mutane suke da. Akwai mutane da yawa waɗanda suna alfahari sannan kuma suna ƙoƙarin ganin cewa sun ƙoƙarta sun ji ire-iren waɗannan littattafai na yaƙi da ma dai sauransu. So, koma dai menene wannan littafi an sadaukar da shi ne kawai ga waɗanda suke sauraron irin littattafai na yaƙi, ba wai lalle na kowa da kowa ba ne ba. Wannan kenan. Yaƙin ƙarnin farko, chapter ta 1, littafin baƙin iko, littafin yaƙi. Kimanin wasu shekaru ba adadi baya da suka shuɗe, a wani ƙarnin da ake kira ƙarnin Jamda, a daidai wani tsohon lokaci wanda kaɗan ne daga cikin mutane suka yi tsinkaye da shi. A daidai wannan lokaci ana sheƙa wani irin mamakon ruwa gami da wata iriyar azababbiyar iska mai tsananin zafin gaske. Sai dai idan ka kula sosai za ka ga ba gama garin ruwan sama ba ne, a'a ruwa ne irin na wuta. Kai ka ce irin wutan nan ce wacce idan ana ƙira a maƙera take tashi, sannan kuma a lokaci ɗaya tana fallatsa wuri barkatai. Sai dai kuma kamar yadda komai baya faruwa sai da dalili, idan ka yi duba zuwa sararin samaniya za ka ga wani irin mummunan hayaƙi ya tarnike saman. Idan kuma ka sake natsuwa sosai, to fa tabbas kunne zai gaya maka cewa yana jiyo wata iriyar mummunar ƙara irin ta haɗuwar ƙarafa a daidai lokacin da ake zabga masifaffen yaƙi. Bari mu koma ɗan wani ɓangare gaba kaɗan da sansanin yaƙin. A daidai wannan lokaci wasu dakarun yaƙi ne a zauzaune a wurin. Sai dai wani abin da za ya baka mamaki shine dukanan dakarun da ba wani yawa ne da su ba, wato za ka iya kiransu da ‘yar ƙaramar runduna. Abin da ma ya fi kamata shine a ce dukaninsu su ɗan ƙara matsawa gaba kaɗan, ko babu komai za su riski sansanin yaƙin, kuma ko babu komai ai za su taimaki ɓangaren nasu. Sai dai abin da ba a sani ba shine menene ya hana wa'annan 'yan tsirarin dakarun ƙarasawa, ko kuma dai a ce 'yar ƙaramar runduna. Wataƙila tsoro ne, wataƙila kuma ba sa da wata kyakkyawar alaƙa da yaƙin da ake fafatawa ne, wataƙila ma suna da alaƙa da yaƙin da kuma wani ɓangare daga cikin ɓangarorin yaƙin, kawai dai ba sa son shiga sansanin, ba don komai ba sai saboda wataƙila irin dakarun nan ne da ake cewa dakarun leƙen asirin yaƙi, irin dakarun nan wa'anda musamman kwamandun yaƙi suke tantancewa sannan su zaɓa, ba don komai ba sai saboda idan aka fita yaƙi
su ne sahu na farko da suke fara fita domin samun wasu wurare na musamman su kuma ɓuya kafin da kuma bayan an kammala yaƙi. Aikinsu ne kawai leƙen asirin abokan gaba, adadin yawan abokan gaba, ƙungiyoyi nawa ne, da kuma adadin yawan dakarun amma ƙungiyoyi ko kuma dai ƙungiya ɗaya. Duk su ne za su kawo bayanai sai kuma a lokacin da aka fara yaƙi. Tabbas abu ne sananne cewa a lokacin da aka fara yaƙi abokan gaba su samu ƙarin mayaƙa ta hanyoyi biyu ko ma sama da haka, ko dai su samu tallafin mayaƙa daga maƙotan garuruwa, ko kuma dai dama a tun can farko suna da mayaƙan nasu a ɓoye. Wannan wani shiri ne na tsare-tsaren yaƙi da kwamandu ko kuma sarakuna suke tsarawa, ta haka sai a karya duk wani ƙwarin gwiwa na ɗaya ɓangaren ko kuma sauran ɓangarorin. Kuna ji kuna gani za a yi nasara a kanku, ba don komai ba kawai don samun ƙarin mayaƙa da maƙiya suka yi. A haka za a yi nasara a kanku ta ƙarfin tsiya, ko da kuwa ba tare da an kama sarkin naku ba ko kuma dai an kashe shi ba. Wannan kaɗai zai iya zama babban dalili wanda ya janyo rashin shiga wancan sansanin da dakarun ba su yi ba. Ko kuma ɗaya dalilin, wannan wani abu ne wanda ba a koda yaushe ne ba haka yake zama ɗaya daga cikin tsari na yaƙi ba. To amma ana fita da wasu daga ciki, ko dai in ma ma'abuta iko ko kuma dai gama gari a fita da su yaƙi. Sai dai ba kamar 'yan leƙen asirin yaƙi suke ba da su suna da keɓantaccen wurin da za su je ba in ma su fake ko kuma su ɓuya. Daɗin daɗawa kuma dukkanin su mayaƙa ne sannan kuma ma'abuta iko ne, kawai za a samu wanda ya fi ƙarfin iko ne a cikinsu sai ya zama sarkinsu kafin a kammala yaƙin. Amma su wannan ɓangare ya sha bamban da su 'yan leƙen asirin yaƙin. Bambancin shi ne su ba kowa ne ba mayaƙi, sannan kuma su ba kowa ne ma'aboci iko ba. Daɗin daɗawa kuma su a ko'ina za ka iya ganin su a filin yaƙi, ko dai a tsakiyar filin yaƙin ko kuma dai a can gefe-gefe. Kai wani lokaci ma za ka iya hango su a can daidai gaba-gaba, a can kusa da maƙiya.